ko kun san me Alluhu yayi ya bada mamaki? To ku tsaya daga farkon bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe domin ku tabbatar da abin da Alluhu ya aikata a China. Amma kafin mu ƙarasa, kun san wannan tasha ta kawo muku supplement masu kyau masu inganci wanda suke gyara jiki su sa jiki yayi kyau ya glowing. Ina kuma matan aure wanda suke so su yi matsi da kuma ni'ima ya baki da ni'ima. Wanda suke so su yi gyara, wanda suke so su yi breast da hips, muna sai da magunguna masu kyau masu inganci. Sannan kuma muna yin haɗin amare da angwaye. Sannan kuma muna maganin istimna'i da sauransu. Sannan kuma mu sari muke bayarwa. Sannan muna maraba da masu siyan sari da masu siyan ɗaiɗai. Sannan muna Kano, Kurmi Market. Muna da supplement kaloli daban-daban da na Islamic. Insha Allah idan kai sayayya a gurinmu daga nesa za mu kai ma kayanka a duk faɗin Najeriya har da maƙotanta. Ga namba na 09063865632. Ƙungiyar daraktoci ta China ta gayyaci mutane har kusan mutum 8 daga sassan duniya. Abin mamaki yadda aka ɗauko Sarki Alluhu daga Najeriya. Mutane suna cece-kuce cewa Alluhu bai cancanta a kai shi wannan matsayin ba saboda ba cikakken darakta ba ne ga irin su manyan daraktoci a Najeriya ba ɗauke su ba sai wani Alluhu. Wayansu kuma sun ce ya cancanta saboda tsohon ɗan Kannywood ne sannan kuma jarumi kuma darakta. Sannan kuma Allah ya hore masa ilimi da turanci da kuma na addini. Abinda Alluhu ya ba da mamaki yadda wata darakta a China ita ta jefa masa wata cewa menene sha'awarsa zuwa China, sai ya buɗe baki sai ya ce abin da ya sa ya zo China shine samun ƙwarewa da kuma zumunci da kuma samun musayar al'adu da sauransu. Sannan ya ƙara da cewa wannan zuwan nasa zai ƙara haɗa kan zumunci tsakanin Najeriya da kuma ƙasar China. Habawa gurin nan sai ya fara shewa da tafi yadda aka jinjina wa Alluhu. Tafiyar tasa zuwa China ta jawo cece-kuce a social media a inda wasu mutane suka ce Alluhu ba Alluhu ne ya wannan maganar ba, wato AI ne, wato intelligent experience ne. Wasu kuma mutane sun ce ai wannan abun ba abun wahala bane ga mutum. Ko dai menene Alluhu ya fitar da 'yan arewacin Najeriya kunya. Wasu mutanen sun yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara basira. Ce Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin.